Mai tambaya ta gaba wani bawan Allah ne yake cewa wai aka rama kallawa don Allah menene hukuncin matar da take zagin mijinta ta ci masa mutunci ga wulakanta shi da take yi don Allah mallan ayi mata nasiha dai wannan ba ta san albarka rayuwa ne saboda miji dai babu kin zagi ba ko mata ta zagi miji ko miji ta zagi ba wannan ba wannan ba dan bai aka zo yi ba shauri ai auren da kwanciyan kai soyayya da rahama da tausayi da jin kai zamantakewa kaya ne na aljanna shi sallah yake ma bayan sa talla aljanna mata yake masa talla yanci wahuru inuka amsalul lulu'i maknun jazaa'an bima kanu ya'malu alai na kudartar da bayan sa ce ina da abin da na tanana maku aljanna su ne mata wahuru in ce mata ne wanda kido su zarazar masu lafiya ka amsal lulu'i maknun kuma lulu'i ne aboye kyansu saboda mina halje su jazaa'a bima kanu ya'malu dan in saka muku abin da ku aikata wannan matan su muke tare su she dai mata janni na ya bambanta amma mu kaddima ke kenan don kasan cewa irin abin da ke da dana duniya na lahira yafi wannan to wannan abu kuma zai zo zama jahim kuna gida she zagin juna she ci mutuncin juna she adawa da juna she tsine ma juna ina mace za ta zagi miji ta tadi ma albarka ke ba yar bariki ba ba karuwa ba don me zaki ringa zagi mijinki me miji ya hara zagi a zage shi a ci mutuncin sa haka ne na miji dai nan da ne tsine ma matan sa zage shi wulakanta sa wannan ya kuma ta bisa kankara zuciyar mu mu sake duba zamantakewa aure ba dawa ba ne Allah ya saka da alkhairi.